tashar al'umma. Ku dare ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah Nijar. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya gargaɗi shugaban Faransa Emmanuel Macron a cewa dukkan kada su kuskura dukkan sojin da za su aika zuwa ƙasar Ukraine to su tabbatar da za su gama da ajalinsu. Wannan gargaɗi ne da shugaba Putin ya yi ma Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, wanda ke kamfai na ƙasashen yamma da su ba da sojojinsu domin turawa zuwa Ukraine, ganin yadda Ukraine ke ci gaba da Rasha ke ci gaba da mamaye Ukraine, wanda tana gab da mamaye ta. Putin ya gargaɗi Macron na yi hankali da kanshi, kada su kuskura duk ƙasar da ta tura sojojinta to ta tabbatar da wannan sojojin sun girba ajalinsu, a cewar shugaba Vladimir Putin a cikin wani bayani da ya yi na gargaɗi ga Emmanuel Macron. Ita dai Amurka ta ce ma ba za ta ba da nata ba, amma ta ba da taimakon kuɗaɗe, ta ba da taimakon makamai, amma zancen ta ba da sojojinta ta ce ba da ita ba. To su ma wasu ƙasashen Europe in na Turai da dama su ma sun ce ba za su ba da sojojinsu ba, amma dai tallafi sun bada. To Macron dai ya nace yana ta kamfai na ƙasashe yamma da su ba da sojojinsu domin tura su zuwa Ukraine. To amma dai yawanci ƙasashen suna taituwa suna nisanta kansu da kalaman Macron in na cewa ba za su ba da sojojinsu ba, amma sun ba da tallafi. To kuma Putin shi kuma ya gargaɗi Macron. Zomo ne yana hira da kura, sai kura ta ce mai kai lanyu ga ta jiya har yanzu bata hitar gare ni ba. Ta ce jiya ko ka san ha, ita kura hake ce ma zomo, jiya ko ka san ha har sahe da mu da su awaki su tumaki muke nan muna wasa. Zomo sai da ya yi dan nisa sai ya ce kura diban niki gani, kunnuwan ganawa suna da girma, amma kake tsammanin magana duka ke shiga ta kama kwakwalwata. Kura ke zaki ce mini tsohuwan yin wagga da ke tare da ki jiya kin yi wasa da su awaki da su tumaki har sahe, duk kina da wannan yunwa kuma baki taba ko guda, sai kekewa da dariya kuke yi. Ka san kekewa ko? To zomo ya ce ta dibe shi, tabbata ne yana da manyan kunnuwa, amma ba zan ce duka ke shiga ciki ba. To shi ne wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu 'yan Nijar muna da takaitaccen kira da kuma saƙo zuwa ga wasu daga cikin sanatocin tarayyar Najeriya, wanda shugabansu Bola Tinubu da ƙasar Faransa da ma ƙasashen da ke goya musu baya sun kasa game da sha'anin mulkin Nijar. To mun samu labari cewa ana so a yi amfani da wasu daga cikin sanatocin tarayyar Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya. Ana so a yi amfani da su saboda kusantaka, dangantaka da ɗan uwantaka ta jini da ta musulunci da ta haɗa tsakaninmu da su. Ana so a yi amfani da su da wannan damat a turo su Nijar don su zo su gana da shugabanninmu, su sanar da su cewa ana so su miƙa mulki ga farar fulla ko su gaugauta hitar da lokacin da za su miƙa mulki ga farar fulla. To a nan wani saƙo muke son mu isuwa ga wannan sanatocin kamin su zo?
su sani cewa sha'anin mulki ba kusantaka ba ne, ba dangantaka ba ne, ba ɗan uwantaka ba ne. Sha'anin mulki ra'ayi ne na 'yan ƙasa, wanda kuma shugabanninmu sun faɗa cewa akwai taro da za a yi na ƙasa na 'yan ƙasar Nijar zalla, wanda a wannan lokacin da za a yi wannan taron, a wannan lokacin za a hitar da su 'yan Nijar za su hitar da lokacin da za a miƙa mulki ga farar fulla. A nan muke son wannan sanatoci da za su zo su sani cewa ba wani da zai zo daga waje don kusantakanmu da dangantakanmu da shi ya tsoma baki cikin sha'anin mulkin ƙasanmu wanda ake yanzu da wanda za a yi gaba. Ba ma son saka baki ko saka hannu cikin lamarin mulkin ƙasanmu wanda ake yi a yanzu da wanda za a yi a gaba. Muna so wannan sanatocin su sani cewa inda wannan ajanda ce za ta kawo su zo su gayi cewa a gaya musu lokacin da za a mika mulki da farar fulla, to su bari har sai bayan idan an yi taro na ƙasa na 'yan ƙasa su za su hitar da lokaci wanda ya dace a mika mulki ga farar fulla. Ba wani zai zo daga waje ya ce mu faɗi lokacin da za a hitar da mulki ko za a mika mulki ga farar fulla ba. Wannan takaitaccen sakon shine muke son wannan sanatoci da za su zo su sani. Ina son wannan sakon ya kai ga kunnuwansu. Haza wassalam. Za su iya barin Najeriya ma su je inda suka ga za su iya. Wara su je akan yunwa ya kashe su. Wara su je duk inda za su je. Yawwa dan Allah jama'a, dan Allah sassauta talakawa domin a samu abinci ya sauki. Yawa shi yasa muna mika kukanmu ga gwamnati dan Allah ta duba wayannan jama'a. Haka wayannan wallahi sun ce wara su je duk abin da zai same su akan yunwa ya kashe su. Dan Allah a taimaka gwamnati ta duba wannan al'amarin. Pour sa toute première sortie en région en qualité de ministre d'État, ministre de l'Intérieur, de la Sécurité publique et de l'administration du territoire, le général de brigade Mohamed Toumba l'a consacré à la région de Difa. Accueilli à l'aéroport Mamadou Tanja par le gouverneur de Difa, entouré de ses principaux collaborateurs, le ministre d'État a eu droit à des honneurs militaires. Face aux élus locaux en fin de conclave, le général Mohamed Ibrahim Bagadouma, dans son mot de bienvenue, a retracé les principaux défis qui s'opposent à la région de Difa, avant de réitérer l'engagement sans faille des populations du Manga, à accompagner et soutenir les multiples efforts du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie et du gouvernement. Les populations du Manga ont été de toutes les déclarations et de toutes les marches de soutien, de toutes les invocations, et ont fortement contribué au Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie pour manifester leur entière adhésion et leur total soutien au noble combat du peuple nigérien sous la conduite éclairée du CNSP et de son président, le général de brigade Abdraman Tchani. Placé au cœur des priorités du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, la question sécuritaire et le bien-être des populations reste une constance. Ainsi, le ministre d'État en chef de l'Intérieur a réaffirmé cet engagement avant de saluer le martyr de cette région en proie à l'insécurité depuis plus d'une décennie. Le général Toumba a par ailleurs rassuré les populations de l'engagement constant du CNSP et du gouvernement à défendre les Nigériens, leurs biens et leurs territoires. La région de Difa est une des régions qui paye le plus lourd tribut de cette insécurité qui a eu en outre des conséquences néfastes sur le secteur économique. C'est le lieu de saluer la résilience et le courage de ce peuple du Manga face à cette épreuve inédite. Ainsi, au nom du président du CNSP et en ma qualité de ministre de l'Intérieur, de la Sécurité publique, de l'administration territoriale, je tiens à informer que le CNSP, conscient de la gravité de la situation,
a fait de la question sécuritaire son cheval de bataille et s'est résolument engagé à tout mettre en œuvre pour assurer, autant que faire se peut, la sécurité des citoyens. Du reste, vous n'êtes pas sans savoir que cette question de sécurité a été l'une des raisons essentielles qui a conduit aux événements donc, du 26 juillet 2023. Des échanges fructueux et sincères ont été menés par la délégation ministérielle et l'ensemble des maires présents à Difa et qui n'ont pas manqué de renouveler leur soutien indéfectible aux idéaux et valeurs prônés par le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie au grand bonheur du peuple nigérien. Dosa kuwa a gundumar Dogon Dutse an gudanar da wani zaman taro na karatun Alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i da kunutu na neman Allah ya tabbatar ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali mai dorewa. Abokan aikinmu daga Doso sun shirya wannan rahoto a kai. Wannan karatu na Kur'ani da addu'o'i musamman da Fatiha wanda ya samu shiryawa a wannan rana ta Juma'a tare da kwamiti mai kula da kawo nashi tallabi zuwa ga babban majalisa na kasa wanda ake ce masa NSP na birnin Dogon Duki. Ma'ana dai a roki Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kawo tabbatar da kwanciyar hankali cikin wannan kasa da cikakken tsaro. A dangance da haka dai mun saurari magajin barikin Dogon Duki ga dai bayaninsa. Muna ma Allah godiya da kwamiti wanga da ya tsarin wanga ai sabaka Kur'ani. Shi komai an kamar da shi wajen Allah ana samun saukin shi. Sai mun kai godiya da sun kai wannan nazari da a ce a mai da wannan sha'ani ga hannun Allah. Muna musu godiya. Kuma muna malamai godiya da duk jama'a da sun tsaya sun kai wanga aiki na karatun Qur'ani da kuma waɗanda sun tsaya sun karɓi addu'a. Tunda kun gani yanzu azumi ne muka hango kenan muna fata Allah ya kawo mana sauki. An barkacin wanga fata na azumi da arziki. Muna fata kuma Allah ya ba mu ikon ganin wannan azumi. In Allah ya kai mu ga fatan azumi kuma muna so kowa ya sa kokari cikin addu'a saboda ƙasar mu. Arziki ya sabko cikin ƙasar mu. Duka kan ƙasa su samu sun umhani da shi. Muna roƙon Allah ya karbi addu'o'in da muka yi. Bayan bayanin magajin barkin Dogon Duci, kantoma na gundumar Dogon Duci shi ma ya jinjina da wannan kokari kuma da mika godiya zuwa ga duk lahirin wannan malamai wanda suke fadika tashi na ganin cewa an samu tabbatar da kwanciyar hankali cikin wannan fadin kasa kuma da ci gaban kasar mu ta Nijar. Mu tuna muku da cewa dai wannan komiti na kula da tallabi zuwa ga wannan babban majalisa na kasa CNSP sun ƙara jinjina ma mambobi na kasashen IOS da wannan kokowar da suke da wannan yaƙi na ganin cewa duk abin da ya shahi ta'addanci a cikin wannan fadin kasashe a samu Allah Ubangiji ya ba su sa'a kuma su ci galaba bisa kan wannan azzalumai. Daga jihar Dosa sai misa a jihar da magaran inda a yau ne su ma 'yan jihar da magaran suka gudanar da karatun Alkur'ani mai tsarki da yin addu'o'i tare da yin alkunutu domin Allah ya kare Nijar ya ba ta zaman lafiya da kwanciyar hankali mai dorewa. Magatakarda na gwamnan jihar da magaran shi ne ya jagoranci wannan taro Harumamma. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Usmailu Usman da Alhabu daga da magaran Babban wannan ta Tribune Official a nan ne a ta ƙungiyoyi na addinin musulunci suka gudanar da babban wannan shagulgula. Da farko an saurari jawabi na ɗaya daga cikin mambobin na wannan adaka ta ƙungiyoyi na addinin musulunci kamar haka. Nijar kasance wata ƙasa wadda take 99 musulmi, to muna bukata a sanya karantarwar addinin musulunci a cikin ilimi na zamani da kuma sauran makarantun islamiyya masu zaman kansu. To muna son wayannan makarantun su zamanto akwai kulawa ta gwamnati da taimakawa daga gwamnati ga wannan makarantun. Sannan muna so a ɗauki ƙwaƙwarar doka mai tsanani ga waɗanda suke zo mana da mummunan ɗabi'ar da Allah maɗaukakin sarki baya so. Shi ne abin da ya shafi luwaɗi da maɗugo. Muna jinjinawa ga shugabannin da suke jagorancin ƙasar nan.
daga nashi waje magatakarda na fuskar jihar da magaram Haru Mamman wanda ya wakilci gwamnan jihar da magaram kwananan Isu Labo shi ma ya jinjina ma wannan malamai na fuskar addinin musulunci bisa kan kokarin da suke yi ma wannan kasa tamu kamar haka. Abin da za mu shaida muku shine lalle kamar da ake faɗi ana samun galaba domin irin yadda 'yan uwa musulmi na ƙasa gaba ɗaya suka tashi suka yi tsayin daka domin a roƙi ubangiji ya kare ƙasarmu kuma ya kare al'ummata kuma ya yalwata arziki a cikinta a ci gaba da wannan alkunutu domin a ƙalubalen da muke fuskanta lalle muna samun galaba amma akwai sauran dana cikin gaba. Mu sanar da ku an gudanar da sallah ta magariba da yin kuma addu'a ta alkunutu da fatan Allah mai kowa mai komi ya samko kwanciyar hankali da sabon arziki a cikin wannan ƙasa tamu ta Niger. Jami'an tsaro na ci gaba da kare ƙasar nan tamu daga bara. Katsina da Gobe TV tashar al'umma ku dare ku danna mana alamar subscribe ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar wani. Abokan hulɗarmu alfaharinmu ku ba su amana su rage amana su ba ku amana